To masoyana, danna mun subscribe da alamar ƙararrawa. Sakaci da ta kai ni ta bari ni a cikin ƙarangiya. Wata 'yar masoyiya so ta yi ambaliya, jiki da jijiyar ta ce mini din na tausaya. Ta kama tsintsiya ta minni inkiya, ta ce da ni masoyi haka zan zauna a lafiya. Ta ce a nahiya ta bani zuciya, mu shuka bishiya in ta yi sai maci moriya. Ina yi dariya ta dinga godiya, ta durkuso ta ce soyayya sirri na zuciya. Tana da tarbiya sannan da juriya, tana da gaskiya aminiya daga binta gimbiya. In ban da lafiya ta ce da dubiya, ta ce da ne masoyi in ba kai ne duniya. Kuka take mini har na yi lamuni, ni dai take so mu zauna tare ya jinge bariya. Na zamo hawainiya da rantin fafiya, da biyewa rayuwa haƙi so ne bai yi kariya. Haka na yi jirgiya suna yi tafiya, na rena mai suna na tafi nan na shige giya. Na je garuruwa ina tururuwa, tafiyar da ta zamo min sanadin na karanci duniya. Ina ta kewaya abin ne waziya, ba wanda ya yarda ya ɗauke ni ko ya tausaya. Na fara damuwa da zana komowa, na kwanaki shidda na zauce ban samu karbuwa. Na kama addu'a da nema afuwa, kuɗi na singara ya zanyi na fara waiwaya. Ina yi magiya abin da waziya, duban da na yi dare ya tsala na yi kukan kurciya. Bango na jingina kuka idanuna, na tino masoya ta ga ta fara kuma kamilalliya. Dole ne na yo gida na gyara jangada, na gane farmakin bashin wata ce duba inkiya. Na haɗa kayana da zai yi bankwana, na goma gumrabin jiki na mai kyawun idaniya. Na zau cikin tasha ina ta kwankwasa, a taimakan akai ni gida na gano masoyiya. Na ɗaure na naɗa na biyo zaman gada, na dawo a gida mai sona kuma ban gane ta ba. Na gaida ummina na gaida abbana, kowa da ya kewaye ni da kuka ɗaya bayan ɗaya. A nan na tambaya ina masoyiya, kowa da yin shiru sai kuka ake babu tambaya. Take da jirkita ina ta fargaba, suka ce da ni masoyiyar ka wutan jiya ta bar duniya. A nan na durkusa guri na zan kasa, kuka ake yi a kaina ni kuma yaya na iya. Na yanke shawara sai dai na haƙura, soyayya da aminci tafiyar su musa da juriya. Soyayya na gani kunga yadda ta yi mini, tun anan na bar suna daina na yi gandaya.
danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin waƙoƙi idan mun ɗora. Ku ba da like da comment.